abokina ni ga Allah da kyan nan duniya ne ko ka bari wallahi da kyan nan duniya ne inda Allah zai sa gobe zaɓe in na samu irin shi wurin zaɓe ina dangwala ma duk kwaraɗa ina ɓallar rake na ina waƙa duk kwaraɗa gwamna Radda wallahi duk kwaraɗa ko kai ka zo ban zan saurare ka ba ta yi ba ban ga mu sai lado ubanka ne lado kai da ladon kun ci bura uban lado kai baka ji sunan ba la do gara kenan dan ubanka suna ne a duk inda aka ce lado gara kenan in baka sani ba yau ka sani mu dai sai dukka umar Radda dukka Radda gwamna Radda a wannan kai ka kada kai mun in ban kai ka kasa ba in wallahi ya san da zama na inda dukka Radda ƙarya ne bai san da zama mai da gawa da za fa mi dambe wallahi za mi dambe wallahi gobe a shirye nake wurin zaben nan ai ban san kana yin magana shi bakin ka ki waka ko baki na ka yi can kai duk Radda gwamna Radda kai in tambaye ka mana aje ka dan iska me yasa baka san Yakubu Lado sai Dikko an zo inda nake so tsakaninka ga Allah nake so ka gaya tunda kake yawon barikin ka gari ka taɓa jin an ce Yakubu Lado ya yi turanci sai so ɗaya duk Radda kuwa da inda ya je turanci yake so ɗaya ya je aka kira shi hira yana zuwa zai buɗe taro da ya ce assalamu alaikum make am the people interview president for stop